yanzu magana ake ta sanata Barau Jibrin Aimaliya, magana ake yi ta G7. Har kin fito kenan. Kina ji na? Amma dai ina fata gidan ku G7 suke yi. G7 muke yi. Ina fata cewa kuna Barau Jibrin Aimaliya. Ina fata kuna yin dan halak dan waliyin Allah Jobe. Jobe Tijjani Abdulkadir Jobe. Kuna yin Sha'aban Sharda, kuna shekaru, kuna daidai kuma kuna yin gabasawa. To billahi ladi yanzu gaba ɗaya Kano lungu da saƙu magana ake ta Barau Jibrin Aimaliya, jirgin fito, bulldozer mai taimako. Saboda mutanen Kano an yaudare su da aikin gada ta banza, an yaudare su da titin ƙarya, an yaudare su da kuɗin cuhe-cuhe. To abin da nake so da ke ki gane, magana ce ake yanzu 2023 Barau Jibrin Aimaliya ake. Amma ina fata dai gidanku iyayenki, ina tabbatar da cewa suna da katin zaɓe ko? Ko ni ina da shi. Alhamdulillah, ki gaya wa tsoho, ki gaya wa tsohuwa, katin zaɓe in riƙo ina hannu. 2023 Barau Jibrin muke yi. G7 su ne mafitanmu, G7 su ne za su fidda mu halin da muke ciki. Ina so in ƙara gaya miki, kan ki bi 'yan damfara, kan ki bi 'yan yawu, kan ki bi masu kwashe kuɗaɗen mutane. Kin ga kika je Jobe tofa da wakin tofa rimin gado, aiki yake kamar ba gobe. Sanatan Kano baki ɗaya Barau Jibrin Aimaliya aiki yake kamar ba gobe. In kika tafi gabasawa aiki ake kamar ba gobe. Kuma ranar Talata za mu ɗaga su mu ɗirka su da ƙasa a kotu. Dama mun buga su na farko, mun buga su na biyu, mun buga su na uku. Kuma in Allah Ubangiji ya sa aka ci ko a kotun ran da aka ce mun ci wini a kotu, to ki tabbatar zan turo magabata na ɗaure mana aure. To da Allah da annabin gaya miki za ki ci gaba da makaranta. In Allah da G7 kuma su za su kafa gwamnati, 'yan bogi, 'yan family government za ku tafi. Mu kore ku sai FCC sai kullewa. Alƙuran ba za mu bari ka tafi Amerika ba. Sai mun kame ka kai da iyalanka. Abin da nake so da ke gaya wa ƙawayenki dan Allah dan annabi su tanaji katin zaɓe. Ku tanaji katin zaɓe da Allah. Zan tafi zan koma. Na gode, I love you. Dan Barau. Dan Sanata Barau.